Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna RABO TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana like ɗin bidiyon nan. Hai wallahi da gaske nake in ba a kawo min miliyan biyu ba wallahi duk sai na yi wannan insu. Kuna zuwa nan zango ku tambaya daidai wajen gidan lefa ku ce ina ne gidan su Rabo. Ana zuwa ku kawo min kuɗin a wajen. Ku kawo min kuɗin ba miliyan biyu zan ba nake so miliyan biyu. Kun san shi ne? Ba kun san. Ce sai an ba shi kuɗi. Ya an ba shi kuɗi? Kai ba kun san Ku wuce, ina ne gidan ku? Ku wuce. Dan Allah ku yaƙuri, dan Allah ku yaƙuri. Wallahi ba saba ba yau ne kawai na ce bari fara. Dan Allah ku yaƙuri. Dan Allah ban saba ba ba. Ka da zuwa tashar RABO TV. Inda wannan ne farkon zuwan ka, kar ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye, sannan kai mana liking kai mana sharing.